Aduniya, mutuna da mutuwa ita ce za ta raba mu da komai na rayuwa. Bismillah ya ilahi ta'ala rabbana arrazaqu almaliku mai komai da ko'ina, mai safiya marece bazara da damuna, arrahimu taimake mu da sauki a rayuwa. Tsira gami da yarda ka daɗa wa mujtaba al'aminu ɗan aminatu baban su Zainaba, mai daraja da ƙimar da ba a yi kamar shi ba, ahali sahabihin shi sun dace rayuwa. Ni Idris artist ga wata shawara, 'yan uwa mu gyara halaye mu daina yaudara, mu dinga yin tunanin rana ta lahira, za mu tashi ba tufafi a jikinmu bai ɗaya. Kuma daina shagala yin sallah biyar kuma, masu arziki ku duba ku daina takama, masu takama da mulki ku tuna akwai zama, lokaci kaɗan gare mu a mu duba rayuwa. Gida 100 da mota 70 na rayuwa, ga dukiya ku ɓoye marasa ƙidayuwa, wallahi to ku duba ku tuna da mutuwa, arzikin ku dukiyar ku ba su kai ku ko'ina. Talakawa 'yan amana komai da magani, kuma fawwala ma Allah komai yana gani, shi ne yake halittar cuta da magani, kuma tashi kar mu zauna ne ba a ko'ina. Su gyara rayuwa don Allah, 'yan uwa na mutuna da mutuwa, kabarin ka kai kadai ne to ka gyara rayuwa. Talakawa na wahalta wasu na ta dariya, fatan su kawai jin daɗi na duniya, sun manta za a shafe duniyar gaba ɗaya. Rabbana ka taimake mu da dace a rayuwa. 'Yan uwa ina gaya maku komai da lokaci, in Rabbu ya nufa kwa abincin mu za mu ci, rayuwa a duniyar nan ko mu daina kullaci, mutuwa za ta raba mu da komai na rayuwa. Ni Idris sunana dan uwa kaji,
in ka je garin malumfashi ka tambaya ka ji mai fikira fagen zane haka za ka ji rabbana ka taimaka mana ba don halinmu ba. A Kaduna ne nake zaune a ɗan uwa ka ji lambar waya kamar haka ka kira ni zana ji 07 0 30 7 ka ji 031